Ya za ka samu kuɗi da crypto, ya za ka samu kuɗi da metaverse, ya za ka samu kuɗi da wannan application ɗin, ya za ka samu kuɗi da wannan, ya za a ka cika aljihunka da kuɗi a social media. Ba hanyar zan nuna muku ba, amma irin bidiyoyin nan ne suke yawo kwanan nan a social media. Wasu hanyoyin da ake faɗa duk suna yi, suna bada kuɗi seriously, wasu kuma na ƙarya ne. Amma matsalar ba wai suna bada kuɗin bane ko ba sa bayarwa. Hanyoyin da ake nuna mana a social media yanzu kamar hanyoyi ne na bara. Kamar yadda kuka san me bara haka a zahiri, zaka fita baka sani ba yau zaka samu ko baka samu ba, kuma sannan ba wai sana'a bace wanda zaka iya cewa naje in bude shago na, ba jari ka kafa ba, kawai mutane ne in sun ga dama su baka. Hanya ce ta marketing application suke amfani da ita, idan application ya zo sabo sai a ce da abin da kai za a baka. Daga lokacin da ya samu users da yawa sai ya daina bada wannan kuɗin. Mun gani Ofe yayi haka, sannan mun gani Tifa Cash ma yayi haka, kuma duk daga baya an daina bayarwa. Nan da shekara 5 gaba ko shekara 10 babu wanda ya isa ya ce ba zai amfani da social media ba, duk kuɗinsa kuma duk kalar business din da zai, sai dai in ba zai business din ba. Maimakon mu zo muna ɓata lokutan mu akan abubuwan da kawai yi kaza a baka kuɗi, idan harkar crypto ne ga mining ga waye, mu dan yi amfani da lokutan da Allah ya bamu ko kuma da kuɗaɗen da Allah ya bamu mu kashe su mu koyi abin nan. Wannan abin kamar investment ne, a gaba za ka more shi. Akwai hanyoyin da suke bada kuɗi seriously, amma kuma mutanen mu ba sa shan wahala, kawai sun fi son irin wayannan. Shi yasa su ma masu yin bidiyon tunda kawai mutum so yake samu view, kawai zai na kawo mana irin application din da ba wai gina mu za su yi mu samu kuɗi ba, kawai amfani za a yi zamo a dan samu kuɗi shikenan a wuce wajen. Masu sha'awar fara samun kuɗi online akwai irin su YouTube yana bada kuɗi amma aikin sa yana da wahala. Ba ta yanda za ka ce ba za ka sha wahala ba kuma kuɗi kake nema, ko a zahiri ko a internet duka sai ka sha wahala. Akwai irin su mini importation, akwai irin su drop shipping, akwai abubuwa da yawa da suke kan kuɗi. Ku koye su, na rantse da Allah irin wayannan abubuwan duk wanda ya zauna ya zama expert a cikin su, sai an ce zo ka fita kasuwa yana a'a. Kai sai ta kai ta kawo wallahi shi ma da yara a ƙasarsa kuma suna cin abinci. Amma yanzu mun zo kana saurayi ɗan shekara 30 kuma duniya tana ci gaba, sana'a raguwa take yi, aikin gwamnati ba a samu, kuma kai ka zauna kana jiran sai ka yi mining ko sai application yanzu. Ka tsaya ka haƙura 'yan shekara 3 nan da suke gaba, ka koyi abubuwan nan da ake koya, kai ma ka shigo zamani ka zo a dama da kai. Ilimi yana matuƙar cutar da mu. Ko yanzu zuwan TikTok din nan babban abin da ya mana illa, mutane da yawa ya mai da su celebrities ba tare da suna da ilimin social media ko nawa ba. Da ƙarshe sai ga mutum ya zama celebrity, shi yana girman kan ba zai iya sana'a ba, kuma sannan shi bai iya neman kuɗi online ba. Kawai sai dai kwangwaramin account ɗin aka bar shi da shi, wata ran ma na data yana mara wahala. To kai ma haka ne za a zo a zama. Ga dama ta zo amma kai baka da ilimin yin ta, sai dai ka gani wasu suna yi kuma ana cin riba da kai. Ya Allah ubangiji ya ba mu ikon koya, kuma Allah ya taimake.